san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Allahu dukan mu mun da kai mun kira ka muna ta kankan da kai ka cire mana wani jiji da kai cusa mana san masoyinka ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Kalikul makaluku mun bayyana la sharika laka ilahu hasbuna yarje mana yau mu dana katana mu dane zuciyar halittunka ne. Rabbi salli ala munkizil wara wa sallim alaihi fakaril wara sun mubarak ala na kogon yira mai bautar katin anan namu ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Mun fada dan dole san Ali ba mai motsi idan ga Ali a gaban mu su bawu koko gasali Umar Faruku sun kankane. Abu ko hafa kayi daban aikin ka muke nufi ne a nan Usman halin ka da maka ban kunya da ta ganka ta yi dangane. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. In ga ki batula ba wani da ko kuwa ubansa mun jaddada ba tsallake rami sai daga da ai salatin naku ne naku ne. Shehu Tijjani mun makale Shehu Barhama ba sun gale Jiyali dan fodiyo lale ku tare mu muna a jirgin ku ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Mun shigo Madinatul Jambulo mu biyo kun shirana awwalu sai ya ce mana kar mu tsaya kallo mi biyayya kun iyayenmu ne. Da kai a yasha na baka wargi kan abul hasana na Madina fadin kaman adana sai lisanul hubbu namu ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Assalamu alaika baharin nada salama a gare ka sarimul idam mi ta jinjina ga al-murtada tanadin Allahu tanadin mu ne. Madadi kai ne gurin babbarin muka dawo mu daddada mu sanar mana kanka koya na jib koda ba za mu kai basir ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Mu muna tare da mai sanka ne kungiyar mu muna uzurin ka ne gaisuwar mu muna ya kaunar ka ne ba sauti da'iman a bayyane. Me san mu muke so a zuciya ranar alkiyama mu tsaya a gabansa mu gaishe shi daya a natse kowa na kadan dare. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Mun yabe ka a fili da zuciya mu ba ma boye boye gaskiya a gaban Allahu za mu tambaya wane ya kamar namu babu ne. Mu kara matsawa da baituka mu sanar da akwai shi ko a bincika shi ne tsaya mana muke haka sai mu bar jinjani mu zayyane. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Za mu ce wa mala'iku ku zo ku ji sanadinsa kuke ba mu agaji wannan da ya jagun ubangiji ya wuce har gaba Husaini ne. Wani girman dai a barwa masu shi mai zance shi da rabu baya shi mai ganin mahalittinsa shi da kiwa ke zancen gabi yana sane. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Da ganin bayansa ta makar gaba baya waige ko ya tuntuba rami bai tsallake shi ta gaba ko mai saurin ka biyo shi ne. Mu mai gidan rusulu ne balle an biya ta kamar su ne halinsu su kwaikwaya so shi ne sun so su iya su dangane. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Yayi mana halaccin da babu da ya isa biya shi ko ya rada da dukkanin ibadunsa na yau da da mun gode za mu ce dole ne. Kowa in ya so shi wa kansa ne ba za ya daɗe shi ba kamilu ne kuma ko ka ki shi ai ruwanka ne ba za ka rage shi ba karimu ne. Muna san mai gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne. Mawadaci ne shi tun bil azal mai cin gashin kansa ne azal hakan yake ya fa haka zalmisal girma mai girmama habibu ne.
in kana a guri babu yunkuri ko da daga yatsa na handari Allah na jan kunnuwan mu ne masoyi tanadin mu san ka ne muna san me gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne masoyi tanadin mu san ka ne ka tsaya mana mu hadin manka ne ka iya mana sunan mu naka ne ka rabe mu muradin mu haka ne Hamdala a gurin rabu za mu yi dan shi ya iya mana muke ta yi karka bar mu da kanmu dan ba mu yi in kokari ka mana mu dangane muna san me gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne tari ne mai yi maka sha'iri yaran bege a cikin gari tare da wadidi almajiri mun ce mu annabun namu ne muna san me gidan duka ne mu masoya ne na annabi ne